malam wannan ya ce ni ina da budurwa amma ina tunanin lokacin aurenta ba zai daidai da nawa ba kuma tana mutukar suna malam dan Allah a bani shawara. Ka nemi daidai kai. Ai tana mutukar son sa malam. Ya nemi daidai zai bata kansa lokaci. Ba su compare ba. Compare ake daidai ba. Daidai. Ka san na shiga ni ma yaki da jahilci turanci. Compare. Ba su laikin ake cewa ko me? Laikin kamar ma'ana kamar irin bisi daidai da juna shekaranta kamar yayi mata they are not too much or too much. Wala kai ma ka dan taba lai to ai malamin zamani ne ai wala ai ta ba iya aya kawai ke dawo ba har turanci. To malam wannan shi kuma yace Allah ya kara malam lafiya. Amin samani. Muna jin daɗin wannan shirye-shiryen da kawai Fadila yar mutanen Ɗorayi. To duk mutanen Ɗorayi Allah ya muku albarka da duk masu sauraron mu na sassan duniya. Malam wannan tace malam ina da saurayi na ina son shi sosai har naji ina son aure da shi ko da bana nan amma yana ce min yana son aure a koda yaushe in muka yi waya sai ya ce aure na yake so ya yi amma kuma ba shi da yadda zai yi auren kuma ina son sa a bani shawara ki nemi wanda yake da ikon yin aure ku yi aure. Malam duk kaunan ne kaunan ƙarya wani ma yana zuwa za ta yi mata ne yanzu duk wannan kaunar da take magana wannan mai maganas wani na zuwa cikin sati ɗaya zai girkide kaunas. Malam da me zai girki ungo malam to shi in yana yi ba kana jin ba da kuɗin aure ba da yadda sai misali ai yana akwai masu dakiya kaga ko ba kuɗin ana masu naci kenan. Allah raba mana masu naci da ku amma ke shawara ta gaskiya kar ki yadda da cewa mutum ba shi da yadda zai yi aure ki ba shi da yadda zai ya rike ki kuma shekarun auren ki yayi ya matso kina da samarin nan ke tantabara ki watsar da duk waɗannan ki ce sai wancan kuskure ne. Malam in bisi mata ba fa ai hakuri ake yi ba a cewa sai kin samu wanda ke so 100%. Dalili mata kamar jarida ne. Jarida kuma lokaci gare su duk sanda kika bari lokacin ke wuce kin samu matsala. Malam me kannan ki suna ta to misali gidan da ya zama mata guda 5 ko 6 babba daga ciki ta zama ita sai kaza ita sai mai kaza sai ready-made sai waye tana ta wannan abubuwan ana baby I love you ba na son ka to in kina tafiya kika kai 21 da 3 da 7 kannan ki suna tasowa kina jewa da 8 ba samari kuma tsoron ma zuwa wajen ki zasu. Malam me yasa aikin a wajen su shekara 28 shi yana dan shekara 23 da 7 ya zai dauke ki dole ba sai irin tsofaffin ma'aikatan nan za a dauke ki wanda wani ma sai da ki je sun ce wa zaman jinya ake zuwa. Malam kamar ya zama wai auren tsoho wai zaman jinya da jinya wai ana jiran a wai kawai dai yana zo ya kaji ito yana tari kuma ba soyayya to amma idan kika yi ta wannan abubuwan kannan ki da abin da kike da shi su ma kannan sana da shi mutane fa wajen kannan ki za su amma la to ita in lokaci ne bai ba fa akwai lokaci na kaddara amma akwai lokaci na wulakanci a malam guda biyu ne abu akwai wadda ba kaddara bace ita ce kawai ganganci da hiwo maza wulakanci ita wani bai mun ba na taba faɗa akwai wadda ta zo ofis da ita da ita ta ce da Allah kai mata nasiha wannan wala duk wanda take so ya yake duk wanda ya zo janta sai ta kawo matsalarsa wai ai wani saurayi na ya fiye yawan wanka shi ne matsalarsa kaga wane ya fiye zanki me zanki ko wai irin salo a magana shi yasa ba na sai wane ya fiye yawan kira na a waya da nace ta lissafa mun nace kowa na da matsala nace to ni yanzu ya zaman nan naku da ni da ke da ku yanzu me matsala ta kai kuma ka fiye yawan ba da dariya malam to in an daidaita ba shikenan ba wallahi wallahi din da ka ce ta ce dariya ma
ai ina ni ba na ne salari ba shekara wajen 3 yanzu ka gane akwai yanzu wannan ne wannan tunanin kaga ai duk wasu matsaloli ne take fadowa wanda na sakarci to duk sanda mazan suka tarwatse kuma ba za ta nemo su to saboda haka mace kar wasa da wanda yake zuwa wajenta ina ba ku shawara matan da suke jina yanzu wanda yake zuwa wajenki in dai da addinin sa da kuma yan sana'a sai yana gurgurawa to kije ban ce aje wajen mara sana'a ba malam akwai wasu wanda zaka ga ana cewa ƙwarya ta bu ƙwarya misali shi kuma gashi ba shi da hali kuma ya zo gurin ta ba mate ɗinsa bace ko a ce ba sa'arsa bace a aure irin wannan ne suke zuwa to ya za ta yi kamar yaya misali yanzu kamar ita tana da dama shi kuma ba shi da dama shi suke zuwa su matan a su wanda manema auren irin wanda ita ta fi su su kuma ga su sun yo to ai irin wannan kaɗan ne wanda ka ga mai kuɗi ta ce tana son ka kai talaka ko tana son ɗan jarida a malami ɗan jaridan ba mutum bane ba ko kai baka so a ce ana son ka ai baka so ni a so ni to to shikenan malami daman wata ta ce ai ta ce ne kamar ta mata rubutu ne mata rubutu shi na malam idan ka ga mace ta ce tana son ka tana da kuɗi Allah ne ya taimake ka kawai malam kuma in kai kake son ta kuma baka da kuɗi in tana son ka zaka samu sauki amma soyayya da mai kuɗi baka birge ta baka nuna mata kuɗi yan mai kuɗi ba a zuwa wajenta da kuɗi ba malam ba kai dinwa tana gidansu da fanka da AC da carpet gidanmu ƙasa ce mu duk ƙasa muka ci muna rarrafe kuɗi su lokaci zaka nuna mata kuɗi ai ta abin da zaka nuna mata na kuɗi akwai shi a gidansu to malam ka a ce sata amsa kake bayarwa to irin su me ake musu kenan ana je musu ne da kalar tausayi da kalar wato malam birgima kenan tsalle tausayi na'am yanda ake yi wa 'ya'yan masu kuɗi 'ya'yan masu kuɗi ku ya haƙuri ba da ka ce sata amsa so kawai ka girma masu suke bukata nuna musu kai ai ni irina ya yi tsararo in kalli mace irinki da kima da mutunci in ce ina so ai na yi wauta malam kwantar da kai kenan ka kwantar da haka suke so in ka kwantar da kanka irin kwantar da kan da mage take yi in za ta tafke bera malam wasu in suka kwantar da kai suka samu shiga daga baya kuma ya su dinga rashin mutunci wani lokacin kuma lalatar wanda baya da kuɗi kenan wanda aka fito da aka taimaka masa kenan yawwa yana da matsala kuma ta wani bangaren in ya shiga wannan familin yadda ka san biri a gonar ayaba banna zai tai kuma sau da man familin masu kuɗi ba sa san bare ya shigo ƙwarya ta bi ƙwarya kenan ai kana talaka ka tafi gidan masu kuɗi za ka yi aure ai ka bani wallahi in ba a yi sa'a ba wata daga ciki cewa na ce duk sanda ka zo a shuno ma kare wala ina gaya maka malam kare ya cije ka to ne kawo ka gidansu to yanzu kai kana wata unguwa a can ba sai na kira unguwa ba wanda za ka ga layi wajen mutum 500 ya'ya wannan wullo wannan dutse ghetto area kenan sannan ka zo unguwanni unguwar da sai da karkajin kukayen tsuntsaye nan suna kiri ka gane ka ce daga can za ka ɗauko ɗan alede ta sau ka taho unguwa wai zance a malam wani ma fa a ƙasa yake zuwa in sai a sauke shi akan hanya ya shiga to malam rashin kunya kenan wai irin wannan wato ni kana na taɓa shi irin wannan to fa shekaru da dama da babur ɗina ba kaca bani da mota lokacin ba kaca ba kurumbo to fa zan je wani gidan masu kuɗi ba zan faɗi a nan Kano unguwa irin unguwanni ne na Nasarawa to talaka kenan ina talaka na mala auren jari ka je kenan a ban faɗi ne ba wato in na je da babur mai gadin wajen ma zai fara rena ni ba zai bari in shigo ba shi da farko ma mai sai na samu wani mai faci na ce da Allah ka duba min tayan gaban nan
na yi tun ɗazi da na to sai ta sace ni abin da nake bukata in ba shi ajiya gadi za ka bashi na je ne uzuri ya dawo ina zuwa na ce mala an duba bacin ya ce kai ai wasu zukan kayoyi ka taka guda wai faci biyu ya ce ayya ba kuma ka san ma faci wallahi ba ko bai haka na ce iya na dauka na bayar to kaga irin wannan inda a ce zance ni kana na san na yi wauta sai ka yi ƙarya kenan za ka je irin wajen masu kuɗi to saboda haka ƙwariya ta bi ƙwariya a irin wannan manyan guraren in kuma Allah ya taimaka za ka je wa yar mai kuɗi to kar ka nuna mata kuɗi ka tafi a sakai talakan ne amma kuma talaka mai nema talaka mai dream talaka mai plan ba za ka zo ka zauna baka da plan baka da dream baka da target kana kokarin in Allah da ina bukatar raka siyo motoci ina siyarwa kamfanin mota nake so bude yanzu ba ko kwandala amma I have plan ina da long term plan and short term plan ina da zan yi future action wato da kuma action plan da zan yi yanzu kaga ana tsara rayuwa ne a to kai ka zauna a talaka a wannan zamanin ba za ka tsaya ka tsara rayuwarka ba in kana da tunani kana da basira a wannan zamanin ai Allah ya gama ba da kuɗi gaba daya tunda Allah ya yi mu a wannan zamanin ya ba da ilimi Allah ya gama ba da kuɗi ai Allah ya ba da kuɗi kawai ka tashi kun maftajil halala bil kasabi wal anai tashi ka nema halal dan jarida amma ai ma a tashen nake ba a zo nake ba a ina ba kwance dake malam gani ina ma gun aiki ka zama in zaka je yan wajen mai kuɗi kar ka sake karka nuna su ma iyayen cewa ai kai matsiyaci ne ba za su baka ba idan ka ga dan mai kuɗi ya ba talaka yarsa to sai dai abin ya fi karfinsa ko kuma mumini ne mai kuɗin mumini ne na gaske yana cewa to ai ma da bani da shi Allah ya bani me irin wannan tunanin shine zai iya kenan shine zai iya ba talaka amma yanzu kaga ka je ka hure wa yarinya kunni tunda irin masu kudin akwai yarinya da ta gaya min ta ce ta soyayya take da talaka yan mai kudi ce sosai ta sai da kwamfutar ta makaranta ta kai masa kudin sai ya je kwanta ya ce ai ba shi da lafiya asibiti ana neman 500,000 300,000 haka za ta cire gwalagwalanta ta sayar ta tura masa kudin ita yan mai kudin da ta zo gori na ta ce yanzu waya ta ma iPhone ta dauka ta bashi ita tana rike da Android sai da ne kamar tsinka mata mari mala ai kauna ce bai to ai kaunar wannan kauna ce irin ta abin da kake faɗa dan talaka ya samu inda ya kafa mai sayar ka tsotsa wanda wasu mu ba su iya cin koyin makauniya ba arziki ba kenan ba su iya cin sai sun sa in suka je suka damalmale wajen irin mun je a koro mu a ce da halin mu da mala su suke bata wallahi talakawan mu sun bata mana harka na'am Allah ya mana rahama